Assalamu alaikum yan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan sabon bidiyon. A cikin wannan bidiyon yau zan nuna muku ta yadda zaka cire ma kowani bidiyo watermark. Kowa ya san da cewa wasu application da zarar mutum ya yi bidiyo a cikin su, to idan ya yi downloading wannan bidiyon kan wayar shi, da zarar ya shiga zai ga sunan bidiyon ko watermark. To zan nuna ma ta yadda zaka cire shi a cikin sauki. Misali, kowa ya san da cewa kamar su cikin masa da TikTok da sauransu, zaka ga idan ka yi video a cikin su to zaka ga suna da watermark. Wannan bidiyon kan da kai yana da watermark. To misali, kai kuma baka son wannan watermark a cikin wannan video ɗinka, kamar yanzu wasu gurare haka, wasu kamar YouTube short haka, yanzu idan kai ka san da cewa kana YouTube short, to komai idan baka da komai, baka da subscribers kuma baka da watching hours time, YouTube short ana biyan mutane da shi. To idan misali kana da video haka kana son ka daura shi, to da zaran wannan video yana da watermark din wani company daban, to ba za su biya ka da wannan bidiyon ba. To da zaran kawai ka bi wannan bidiyon, kaga idan kana TikTok, idan kana video a TikTok haka, to idan yana da watermark din ma kai tsaye zaka je ka cire watermark din, sai ka zo ka saka shi a cikin YouTube short ba tare da ka samu wata matsala ba. To yan uwa, kafin na nuna muku wannan application din, wannan bidiyon da ina gabatar muku yanzu, da ku taimaka ku taba mara alamar like domin yana bani karfin gwiwa. Idan baka danna mun subscribe ba, da ka taimaka ka danna mun subscribe. To mu shiga cikin bidiyon. So yan uwa, kamar yadda ke gani, za mu yi amfani da wannan application din nan. Za ku samu link din shi a description na wannan bidiyon. To da zaran ka yi downloading din shi, kai tsaye za ka zo ka bude shi. To da zarar ka bude shi, zai nuna ma wannan fuskan a nan gurin. Kai tsaye misali, idan kana son ka yi kana da hoto, kana son ka cire mar watermark ko wani rubutu a cikin shi, kana son ka cire shi, kai tsaye wannan application din zai baka dama ka cire shi. A nan kuma idan kana da video kana son ka cire watermark din shi, kai tsaye za ka cire shi. A nan kuma gurin da aka sa crop din nan, misali idan kana son ka yi cropping na bidiyon ka haka, a nan za ka zo ka yi. A nan kuma add watermark din nan, misali idan kana son ka sa logon ka a cikin hoton ka ko a cikin bidiyon ka ba tare da ka samu wata matsala ba, kai tsaye za ka saka shi. To yanzu mu ba abun da ya kawo mu ba kenan. Abun da ya kawo mu shine za mu cire watermark a cikin video. To kai tsaye za mu zo gurin nan, kai tsaye kamar yadda ke gani. A nan zai kawo talla, sai ka jira shi ya gama. To da zarar ya gama, kai tsaye a nan gurin bari in nema wani video wanda yana da watermark. Misali, kamar yadda ke gani wannan bidiyon, idan ina son in cire mar wannan watermark din TikTok din nan, to da zaran ka taba shi, ka shiga cikin bidiyon, idan ka taba screen na wayanka, zaka ga wani alaman makin haka yana fita, wani zaka ganshi wani abu haka. To sai ka zo ka ja shi daidai kusa da wannan logon TikTok din nan, kamar yadda ke gani, kamar haka. Za ka yi adjusting din shi daidai kamar yadda ke gani. To da zaran ka yi adjusting din shi, sai ka zo ka yi wasan bidiyon duk gurin da ka san da cewa akwai alaman TikTok haka a ciki. To kun ga a nan gurin ma, sai in zo in taba a screen din wayana kamar haka. Za ka yi adjusting din shi. To a nan gurin kamar yadda ke gani, babu na riga na yi. To abinda za ka zo ka yi, kawai za ka zo ka danna alaman don din nan kamar haka. To kai tsaye kamar yadda ke gani, da zarar ya yi loading, kamar yadda ke gani, babu alaman TikTok. Kamar yadda ke gani a nan gurin logon to kamar yadda ke gani a nan gurin babu logon watermark din TikTok, kamar yadda ke gani a nan da nan gurin.
kamar yadda ke gani ta nan ne mun cire shi ba tare da mun samu wata matsala ba. To kai tsaye anan zaka zo ka yi downloading din shi kan wayarka kai tsaye kamar haka. To da zaran ka yi downloading din shi yanzu zai riga zai yi save, ya gama yin downloading kamar yadda ke gani. To yan uwa anan ne mun kawo ƙarshen bidiyon nan. Idan kana da wata tambaya kai tsaye zaka iya ka rubuta mun ita a ƙasan bidiyon nan, ma'ana gurin comment. Nagode, sai kun ji ni a bidiyon gaba.